Sanki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Sanki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Fara na sabu wayayyen sarkin da shi za na fara, wanda komai nake roƙo da yawa ni ikon na tsara. Na yi hamdan ilahi na sarki ka ƙaran basira, zan yi bege ga Fadima binti ɗiyar ma'aiki rasula. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Na yi roƙo salatin nan mara addadi za ka yi wa, gun ma'aikin da ba shi da farko rabbi shi za ka yi wa, wanda shi ne silar komai sanadinsa ne ka yi kowa. Fitilar zuciya mai san ka rasulu san baya ƙwalla. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Sahabbai shurafa'u ka sa su ya rabbi sarki, auliya'u na sa a gidanka rasulu kai min masauki. Kai kake da komai maƙiyanka rasulu in so shi na haƙi, shehu tijjani shagajeli warhama gun mai kamala. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Assalamun alaiki karima mai cika mai kamala, assalamun alaiki sharifa bintu ke ce batula, assalamun alaiki azima maganin duk jalala, assalamun ala na zo a gare ki karan kamala. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Sannu mai gaskiya asalin zance kikin zurati saura, ki taku a daidai fada mana zuba kya da tsara. Mai cikar kyau gana mai kama da rasulu manzan mu nura, kin fi karfin a san ki hakika jinjina na yi batula. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Tai daban a mata in ka ganta kamata ke da manzona, ga takwai biyayya ga Aliyu mijinta baya da rana, ga rikon amana haƙuri ko cikin gidan suke kwana. Sanki na yi tanadi in gaki me zai sakani na yi ƙwalla. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Batula sai na ji shi yayi nauyi, na yi roƙo alamince mini dangare ni yayi sauyi. Baitukan su zami mini sauki dan jiki ya bar sanyi, na sani za a yi mini na gode diya ga mai sallah. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Fadima tu karima sanki ne ya cancanta, duk mukami gidanku ya tare dan anan ake gata. Bincikar mukamanki azima na jikin fake banta, rabbu na ji da ke duk wanda ya barki dole ya kwalla. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Khadija labbaiki azima mai isa aran tsayuwa, dan isa idan za ta wuce sai an sanar da duk kowa. Du sun kui da kai ta wuce ba wanda zai yi hangowa, wa ake yi wa wannan bandadiya wurin rasulullah. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Tsokar jikin ma'aiki kike fada makin wuce kwatantawa, babu wanda zai gane hakikanin ki na yi rantsewa. Sai mahaifinki sai sarkin da ya yi ki bani sakowa, ina buƙatar ganin ki batulu kiyaye dukkanin illa. Sarki ya
barki batulu a ki bar shi yayi kwalla, duk masoyinki baya tabewa a duk ibadillah, wanda ya barki tababbe ne shi ake yi wa illa, za mai azaba nau'i nau'i kala kala zalla. Sarki ya ratsa zuciya zauna azima batula. Takaita abuwa kai yau gare ni ya Allah, kuskure idan na yi ka yafe dan isa ta mai sallah, tsarkaken zuciya ka da lamin so hakika ne zalla, gani na zo Haruna masoyi ne na ɗaga Abdullah.